ba na bukatar ka ce mun komai. Kai in za ka yi magana sai ka yi ka tobara. Assalamu alaikum. Sabon Hajiya Rabi'atu, wato uwar marayun Afirka, tana yi wa daukacin al'ummar musulman duniya barka da zagayowa watan azumin Ramadana, wata mai falala, watan alkhairai, watan da ake buɗe ƙofofin rahama a cikinsa. Tana ƙara godiya ga Allah da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan wata mai tsarki, wannan wata mai daraja, wannan wata mai falala. Tana ƙara miƙa saƙon godiyarta da dukkanin musulman duniya da suke mata fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Kuma ƙungiyarta wato Charity Foundation a shirye take da ta shiga lungu da saƙo domin tallafawa bayan Allah. Domin tallafawa bayan Allah da abinci, da ruwa, da kuɗaɗe ma, da kuma abubuwan more rayuwa. Fatanmu dai Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa Hajiya Rabi'atu, wato uwar marayun Afirka, sarauniya basaraki a kuma 'yar kasuwa. Abin da yake na alkhairi Allah Ubangiji ya sake tsinta a can ranar gobe kiyama. Idan kai mana shirme, wallahi da kai ni ba saƙonka. Gambia Rabi'atu dai waka a bar wa shatan zamani. Tawisin mawaka, wato sai asabar dan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Ina gwanan wata gatamu wato Hajiya Rabi'atu, uwawan fi uba ko da uban sarki ne. Fara mai fara'a ne hannun dama, kin raba kin ba kowa addini baki makusa. Ruwan koki yake maganin ishirwaki, lalita ƙasar al'umma in kika bayyana baki da dama. Tana taya daukacin al'ummar musulman duniya karankata kaf murnar shigowa watan azumin Ramadana, watan falala, watan samun lada, watan da za ka yi abin alkhairi kaɗan a ninka makashi so miliyan. Tana yi wa dukkanin musulman duniya barka da shigowa wannan wata, wato watan Ramadana, watan ceto, watan falala, watan samun lada. Domin ita Hajiya Rabi'atu ruwan kogi ce, maganin ishirwaki, teku ce ita ba a ganin ƙarshen ta, kabe ce ita mai yawan sira, ɗawiye ce sarkin ado, baya ce koya marayu mai wamma wallahi tana mai rana. Basarakiya, 'yar kasuwa, zinariya mai adan zinari, uwar gida ga turakin Nasarawa. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya kara miki lafiya da nisan kwana. Raban dafa duka ta dode. Ai dama Allah Allah nake Allah ya kawo mu azumin watan Ramadana da ta dafa duka ta dode ta kungiyar Charity Foundation. Ramadan Karim.